Tafi zama, tafi zama, tafi zama zagi. Tafi zama zagi soyayya in ka so an so ka. Yafi maɗaci kalmar ki ban so in ji ko wata rana. Tafi zama zagi soyayya in ka so an so ka. Yafi maɗaci kalmar ki ban so in ji ko wata rana. Albashiri kuce da ni gora fari zan ba ku labarin soyayya. Na same ta na ci gari ɗin mata a dangare wacce nake so mi auren soyayya. Babu gudu ba ja baya akan so ni ke na ciro ke za da rike mi auren soyayya ce manufata. Wanda ya ce bai san soyayyar mu sha mai sauka Allah ya kare mu tuni mai sha ba da gudun zancen koma waye sauraro mai za ku faɗi gwara ku yi mana kyakkyawan fata. Na yi mafarki ke ni da ke an ɗauro aure ga mu a daki ke sallar munnar aure na zama sarki ke yau fada ciki zan tare ba rabuwa zami da ke ba har abada mu zamo tare. Da na farka murna ta kama ni na ji dama za ta kasance haka na rufe soyayya da 'yan mata. Masoyi bude idanunka ka zo ni zanku zai zama gaske mafarkin ka bar yin shaku. Da yardar rabi wata rana muna yin taku a bikinmu na aure ni takun shaku. Ni da kawaye kai ko da abokai ranar sai murna za mu gwada waye fi kwarewa a rawa manufata. Tafi zama zaki soyayya in ka so an so ka. Yafi maɗaci kalmar ki ban so in ji ko wata rana. Zaki soyayya in ka so an so ka. Yafi maɗaci kalmar ki ban so in ji ko wata